a dalilinta na san shi so yana da wuya ta lamari ba zan yi saki ba ni da ke mutuka raba a dalilinta na san shi so yana da wuya ta lamari ba zan yi saki ba ni da ke mutuka raba wadansu ne ba su a dalilinta kai malam da ka tada Allah kan malam tsaya ba wajen ka nazo ba ina ruwana da kai ga wanda nazo wajen shi nazo ne in gargade ka kada in saki ganin ka da ita domin Hafsa matata ce wacce zan aura na faɗa maka ba ruwana wannan kaman turo shi akai da me yazo amma mafi yawanci ana samun irin wannan mutane ka san da zaran an ce maka ka dan taka wani mataki ka riga ka fara ganin irin kuma waka da muka iya shi na sa ka ganin zama celebrity wallahi ba karamin abu ba irin wannan abubuwan ya bata ma da hankali idan mun ga ire-iren su da yawa wannan ba komai bane irin haka sai ya sa a kama shi wallahi ka cika zafin zuciya na ka cika dariya ba a saka mu irin waɗannan fuska ba haka bane irin ire-iren mu mutane idan ba mu bi da irin haka mutane kaga su za a dauka yala ini ne shi ni zan sa a kama shi mun tare abin wuce kawai yanzu dai za mu samu mu ga yare kuma tattauna da kai shi jin ne masala ta haka za ta kasance bayan wani na shigowa sai ya illata ka mutum ya shigo har cikin gida ya cimma aka tare Yau ki zo nan. Dama ina so mu yi wata magana da shi. Wasu suka same ni ta inda muke zama suka ce min ke ji ka turo shi. Shin tabbas haka ne ke ji ka turo shi? Eh. Ki ma san kowa ne ba kawai kin amsa kin san to kowa ne? Ba Sadiq ba ne. Okay. To, hakan ya tabbatar man da tabbas ke ji ka turo shi. To, abinda dai nake so in ƙara jaddada miki, shin tabbas kina son shi? Dan na san halinki da jaye-jaye, kasi kuma magana ta zo ta zauna ki dawo kina wani ɗan bulje-bulje. Dan yanzu daga nan zan je in samu baban mu yi magana da shi, kuma kin san baba in yayi magana ta zauna. Kin tabbatar kina son shi? Ina son shi. To shikenan, magana ta ƙare. Ci gaba da aiki. Ni zan fita sai na ga wuri. wani abu yaushe ina mamaki irin yadda na same ki cikin sauki. Kenan cikin sauki ka same ni? Mana kamar cikin sauki na same ki rubutu ki duba duk yaushe muka fara soyayya da ke. Amma ki duba har an ce in turo bayan turowa da nayi har an ce in kawo kaya na kawo har an yi matsayi yanzu duka fa yi mana engage duka yaushe da haɗuwan mu. Kin ga kamar cikin sauki na same ki kenan. Da ma na sani ko da aka ce in turo ne so da na ce sai na shawara. Ko shawara ne zaki kuma a kai. Kana ba gashi ka ce cikin sauki ka same ni ba? Saukin Bahaushe ba ai samun zuƙeƙiyar mace kamar ki ba karamar wahala ne da shi ba. Ashe dai kai ma ka sani. To ba dole ba wa zai samu yannan irin damar ya sake da ita. Da Allah bari ne irin wannan kallon karki sa in zauna domin kallon nan nake yana jan hankali matuƙa.
A dalilinta, a dalilinta, a dalilinta, a dalilinta, a dalilinta, a dalilinta na dage na san sirrin kauna. Ko an cuce ni babu komai in har gata. A dalilinta nake yi wa al'umma kyauta. Kai, zo nan. Ce Uzairu na kira Hausa. Wai ta ce wata zo. Ok, na gode, je ka. A dalilinta, a dalilinta. A dalilinta. Yau gashi ina cikin wuya a dalilinta. Na shiga kadaici, ina kika je Hafsa, ina kika je Hafsa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Abokina ne? Abokina, ne. Duk me ke damu ka gaba ɗaya ka bi ka rikice duk ka canza ka shiga wani yanayi haka. Abokina bari, sai ka riga ka san me yake damu. Inda na san me ke damu ka ba zan tambaye ka ba me ke damu ka ne haka. Abokina ka san damuwa na ba zai wuce Hafsat ba. Wai ka duba yarinyar nan har ya kai ga in je gidansu in aika. In ce a ce mata Uzairu na kira, ta ce ba za ta je ba, ta ce a zo a ce min ba za ta je ba. Kai ita Hafsat din. Ita Hafsat. Amma dai baka ga mata kowa ke kiranta ba ko? Na aika na ce a je a ce mata Uzairu ne yake kira. Kuma ka ce kai ne kake kiranta. A ce. Ka bari kana ji ko ai wannan contract din namu ne ka bar mu na shi kawai mun san me za mu yi. Ran kira ga ni. Hello. Abokina ne nake magana. A lafiya lola kana ina ne? Okay, to dama ina so mu haɗu kai kaga inda akwai wata magana da nake so mu da kai don wani abu ya faru gaskiya. To a ina za mu haɗu da kai?
Ok, na inda muka saba haduwa. To karfe nawa? Da Allah gara ka ba mu ciwon kai, za mu zo wurin mu same ka da Allah. Mu haɗu wurin daidai lokaci. Gaba da mu. Ok, to sai ka ji mu. Ya ba mu Allah ba da mu. Kana ji ko? Kwantar da hankalinka. Ai mace bata isa saka damuwa ba. Haka bi ka rigici haka. Za mu yi abu na ka gane ku kawai ka tashi mu. Baba, in samu fitowa. Na kwana. Tashi lafiya. Lafiya. Ya tashin gidan. Na lafiya. Za a fita ne? Insha Allah. To baba. Ya ko da magana ne? Akwai dama maganar da nake so mu yi da kai yanzu in babu damuwa. To shikenan madalla. Mu je yanzu. Me ke faruwa? Dama magana ce akan yarinyanka. Hafsa. Hausa. Ah. Ranar nan shekaran jiya ina zaune can inda muke zama sai da wasu yara sun zo su biyu. Yara? Sun zo man da magana akan suna so su neme ta. Suna tambaya ta ne akan cewa an yi mata matsayi ko ba a yi mata ba. Shi ne na ce to gaskiya babu wani tsayayyen da aka yi mata. Amma su nemi su a gare ta. Sannan kuma na ji daɗi akan zuwar da suka yi na insha Allah zan zo in ma bayani. Lallai haka muka yi da su. Sannan ita karan kanta na zo na same ta mun yi magana da su tabbas akan ta san da zuwan su. Tabbas ta san da zuwan su. Na ɗan yi mata bayani na ce to kin san ba bayan da yake. In aka tsayar maki da magana da su aka yi magana guda ta zaune. Tabbas kina son su ta ce tana son shi. In ce to ba matsala insha Allah zan zo in same ka in gaya ma sai ka ji. Lallai wannan shi ne. To kai ka san yaran ko su ne? Na san su baba. Wani yaro na nan mawaki ne haka. Kula kana jin ana yawan labarin shi. Mawaki ne wani wanda ake cewa Sadiq. To yayi daidai. Shi ne. To madalla. Shi da abokinsa ne suka zo suka same ni. To babu laifi. Lallai yaro sananne. To yayi kyau masha Allah. Ai abu yayi kyau. Gaskiya in kan aka abun nan ai yariya ta abun nan. Na ji ana ta labarin yaron. Gaskiya mutumin kirki ne. Ni ma dai yanayin yanda na gan shi gaskiya yaron ya kwanta ma a zuciya. Madalla. Allah zai shige mu. To amin. Abu yayi kyau kaga sai a yi magana ko can na faɗa ma mutuna ce sai a yi magana a shi. Zuwa tsaye da maganan a yi maganan nan a aure. Saboda ni babu wani abin da ya rage mana in samu natsuwa da kwanciyar hankali in ga na aurar da yariyar nan. Shi ne kwanciyar hankali na gaskiya. An gode. Allah ya ba albarka. Shi ne. To sai an dawo. To yayi a dawo lafiya. A dawo lafiya. A dalilinta. Kainuwa da shan Allah rabana, Alhaji ne kita na dena, jinjina muke yi kun jarumi, Allah ya ƙara ma girma. Kainuwa da shan Allah rabana, Alhaji ne kita na dena, jinjina muke yi kun jarumi, Allah ya ƙara ma girma. Alhaji ne na za sa? Ƙara man na 2000. Sa. Na dai ka kalli abin da za a yi. Ok, babu matsala. Yawa ga kudin ka ko. Na ce wai ya naga ba mai gagari ne. Na wuce wasu wurare na ga kuma ba mai gagari. Amma nan kuma na ga kuma za a yi faɗa. Wala Alhaji akwai mai ko ina. Kawai dai nasibi ne na Ubangiji. Ai wato Alhaji kab garin daina in dai mai kake so ka sha hankalinka ya kwanta to sai ka zo gidan man Alhaji likita petroleum company nan ne za ka sha mai
ba ka ga yadda mutane ke tururuwa ba. Ni na gani ni zahiri. To yanzu nan wurin haki nake in ka san inda mai na ya kare sai ka yi mamaki. Amma duk baka tashi ba sai na. Nan muka saba da shi saboda kyautatawa da karamawa da ake mana. Ai ni shaida ne kuma na ji daɗin waka furta. Sai mun sake dawowa. Ba ni mai. Ba ni na 100 bai. Kamfanin Nigeria Limited Bena ingantaccen kamfani, ingantattun wuri da ingantattun ma'aikata. Alhaji Likita Petroleum Company Limited Bena na kokari a kowane lokaci ya ga ya kawar muku da matsalan mai da ke addaban yankin. Ba a nan Alhaji Likita Petroleum Company Limited ta tsaya ba, tana tara ma'aikatanta domin ba su nasiha ta yadda za su gyara kuma su tafiyar da kwastomomi ta yadda ya dace da nasiha irin ta addinin Islama. Bayan nan a kowane lokaci muna tsaya mu diba litan mu domin mu gyara ta yadda za mu inganta kasuwancin mu da kuma gobe mu. Alhaji Likita Petroleum Company Limited yana da jajirtattun manajoji wayanda suka san aiki kuma suke kulawa da aiki kamar su Aminu Likita, Ibrahim Likita da kuma Amir Jita. Kwarai kuwa Alhaji Rabiu Arje Zamani gaya musu Alhaji Likita Petroleum Company Bena Nigeria Limited ya wuce duk inda kuke tunane shi. Domin ƙoƙarin ya ga ya karama yankin shi yana ƙoƙari sosai. Alhaji Likita Petroleum Company Bena Nigeria Limited sai kun zo. A dalilinta, a dalilinta. Zani, Yara nan mafallaci. wai ka san me ke damun nan? Sai dai ka faɗa. Wai a ce har yanzu akwai mutanen da ba su iya solving matsalolinsu dole sai wani ya shiga cikin al'amuransu. Ka dai bari. Ni ma kai na abu yana ban mamaki wallahi. Ka san wasu ƙananun ƙwaƙwalwa Allah ya halitta su da shi wallahi. Ba matsala yanzu ka san me? A sai dai Ka ka kira mun shi mu zo matsalan tashi. mu Allah bari mu kira shi sai mu ha mu je da za a sai mu haɗu da shi kaga sai mu tattauna a yi abubuwa da ya kamata. Okay, kira shi. Mu san ta da za mu bullo mu al'amarin. Hello. Kana jina? Okay. To dan ma ka gane na haɗu da shi muna so mu ga kane mu haɗu saboda ya kamata mu tattauna akan wancan magana kaga sai mu yi bayani a ga ya kamata mu fara al'amarin ko ba haka bane. Yanzu haka muna tare da shi ma. Okay to ba damuwa. Mu haɗu wurin. Mu sai mai bayani. Habibi na waƙan da kai yi. Waka da miki ko dai waƙoƙin da ne miki. Ai yanzu duk basira ta waka akan ki za ta kariya don duk waƙoƙi na akan ki na yi su. To dan kunna mini hiji. To Me haka kamar wata mace? kunya da ki. Mana. Babu take. A in ka akwai su. To sani. Sorry ina jin su. Ina da kake. Babu take nan. Ke kunna ki ji ki. To shikenan saurara ki ja. Ya aka ne gaba ɗaya ka bi ka shiga tension haka kanka kai karamin kai gare ka wala duk kanka ya biya kulle me yake damun ka ne wai ya aka ne ko tun waccan magana ne Abubuwan na yanzu ya kuke tunanin zamu.
Kana jin shi? a ji shi. Kai, me yake faruwa ne da kai? Kana ji na? Kai mishi bayanin abin da yake faruwa. Ka gane ko dalla tun daga A to Z. Ka gane? Don mu san yadda za mu yi da al'amarin nan. Yi mashi bayani. Wato abokina da matsala. Na fada soyayya ne. To amma daga lokacin da wani mawaƙi ya zo kawai sai ya yi gaba da ita. Daga lokacin ko na je ba ta saurara ta ko kuma idan na aika ba ta fitowa wajena. To wannan abin ne ya tsaya ya daure min kai yana ci min tuwo a ƙwarya. Ni kaina yanzu kwata-kwata na rasa yadda zan yi. Abin yana damuna sosai. Dama haka waɗannan mutanen suke da mawaƙi da ɗan fim haka suke daga lokacin da mutum ya fara tashi ya fara zama celebrity su kuma waɗannan wahalallun matan sai su fara bin su yadda ka san karnuka. Well, to shi kenan ba damuwa. Kai namiji dama ka san mu aikin mu haɗawa da kuma rabawa. Course. You know, ka san dai aiki. Ba mu ala namiji. Okay. To yanzu ya kake ganin za mu kullo mu al'amarin nan? Ina so. Ba Allah ka ta kare abokina. Kawai ka san me kawai kai ta shiga tafiya. Sai mu kara ba mu ala. Kawai ka sa ranka komai ya wuce. Ganin kama ala. Wallahi ina mamakin yadda za a ga wai ƴa mace tana wani azabtar da ɗanabi. Ibrahim me ke faruwa da kai ne ka ɓata ranka? Uga akwai damuwa wallahi. Wallahi akwai damuwa. Damuwa me ke ne Ibrahim? Aure aka fasa ne ko kuma? Uga ga maka wai amaryan nan wai ka san wani abu. Wai yanzu wai na je wajen wai dole wai sai waka sare. Ni abun ya ci haza min kai wallahi. You say what? Waka Sadiq? Yes, confirm Uga. Haka. Ibrahim wani ne Sadiq? To yaushe aka san Sadiq? Da za a bani waka ya zagaye ya je ya karɓa waƙarsa. To na san wannan munafincin shi da shi da ɗan kure shi, amma ka bari zan gaba yau su gaba ɗaya insha Allah. Zan san abin da ya da shi da dukkanin ɗan kure shi. Me ma aka yi shi da shi da dukkanin ɗan kure shi. Abokina ne. Kana ta wurin tun ɗazu kenan. Kana shan iska. Lai da hari. A zuma na kira. Wallahi na gaji sai Hausa wallahi. Wai kai ya kai da aikin Alhaji a fakar. Wallahi ka san aikin kai dai ka sani ba mu taɓa yin aiki mai hada irin aikin nan wallahi. Ni kai na abu yanzu ya caza man kai wallahi. Ya kamata ya kamata a ce aikin nan an gama shi. Aikin da tun kayan a gama ana ganin wahalar shi. Kuma ka san yana ganin mutumin nan yana yawo. Ya kamata ya ci an kawo da mutumin nan yanzu. Ni ma abun yana damuna wallahi. To amma yanzu kai ana ka tuwa ne kake gane ya kamata mu. Inda aka saba mu kowa haka za a yi. Ta ya za ka ce kamar yadda aka saba ma kowa za a mashi mutumin da kai ka sani cewa ba kamar kowa ba ne shi inda kamar kowa ne shi da yanzu da tuni mun gama da shi ka sani ai amma na yi mamaki fa ka san ba yaro shi yasa kawai da suke ciki da yake ma ka san me yanzu ka shi mun jikar shi ke za a sai da ra'ayi ba da mu je kawai Hafsa, maganar da Imran ya zo da ita shin gaskiya ne? Gaskiya ne mama. Na ji suna maganar ne da baban. Shi
shine sa na ce bari in bincike ki kin san haraka aure yana da kyau a yi zurfin tunani tabba kina dai son shi ko ina son shi mama. to shi kenan dama ina so mu tattauna da shi baban naku kenan Allah ya maki albarka ya ta hello? Ya. Kana ta ina ne? Okay, to kana ji? Ni ma ina ta kusa da wurin daidai nan gidan su. Yawwa daidai nan wurin nan. Yawwa, nan wurin. To kai sauri da Allah ka zo ga barewa nan da muke farauta na hangota. Na tsinka ta wani guri. Don Allah ka zo da sauri da Allah. To ya ba wahala. ce kake sun je a hankali da ta koyi